na nan da na she ba ban manta magana soyayya soyayya jigon rayuwa soyayya soyayya jigon rayuwa soyayya soyayya jigon rayuwa soyayya soyayya jigon rayuwa soyayya jigon rayuwa soyayya jigon rayuwa ban san rabuwa ni ba na san rabuwa kuncin rabuwa da masoyi za ku san ruwa kin zama rabuwa ya ce fitilar rayuwa gare ni san ki zama karuwa ya ci gwar rayuwa saurayi ba zan bari a kwacen ke ba inda gangar jikina da kai ashe da ke ya gamu yi rikitar na ga ya damu ta yi haji da mu inga jiya ma shi ya tada mu shi maki damu da shi kada ki sa kyashi inda numfashin hali fari ki danji da shi ki maki ce sai da shi farin ciki ba shi kina masoyi amma magana a bakin mai ita ta fi daɗi duk da cewa ba ka zo baya nan amma tun da ka same ni kamar ka same shi ne insha Allah a wasu ka bai wa masoya bayani a kan ni dai akalla yau shekara 2 da rabi ina ta kokarin sadu da Hamisu Breka tun sanda na fara jin waƙarsa a Radio France nake ta sha'awar duk inda na ga waƙarsa na yi kokari na ɗauka sai ki ce lalala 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 assalamu alaiki assalamu alaiki ya hasken da nake kalla sai ki bani abin da zan ce sai ki nake kula tausaya mini dan a tsara bisa tarbiyya yau da gobe gonar ilahu cewa ya santa gaba daya na gode Allah na gode makagina da ka bani yar auta mai share mini hawayena mai bidar muradina ta yi min na ba ta min barna da akwai gaban kauna ke zaki boye sirrina kamar a sadiki yau ga gan shi gobe ne da an gida mu yau sai ka gan mu yanzu ne tsarin ubangiji babu yadda bai iya ba ranar farin ciki ta tabbata akwai kirare ku dinga rausaya tun da ki
sai na fasa